الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة فارقين بما علمهم من الحلال والحرام فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai fadawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan anguwa ta rijiyar lemu. Akwai ɗan abin da ake karawa da shi titin jajira yan katako. To Allah ya ba ku daman jajircewa akan sunna. A kuma wadan gari na Kano Hausawa suka ce ta dabu ce gari jalla babbar Hausa yaro ta kasa nuko da mai kazo an fika. Kuma wannan magana gaskiya ce, in ka zo da sunna Kano zaka samu wayanda suka fi ka riko da sunna. Haka idan bid'a da shirka ka kwaso akwai gingima mushrikai su masana. Duka akwai kwarar, duk abin da ka zo da shi akwai kwarar. Kamar yadda fadilatu Dr. Sheikh Abdullah Saleh Al-Pakistani Al-Kanawi Al-Kashinawi Al-Daurawi Al-Makki Al-Madani ya gabatar da cewa munasaba da ta tara mu a wannan wuri shine ɗaya daga cikin ƴan uwanmu a musulunci. Allah ya bashi karuwa irin ta aure. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a sanadiyar wannan aure a samu zuriya tsarkakakkiya wacce za ta taimaki addini a haifo sojojin kundumbala na addinin musulunci masu zarewa bid'a ido 90 da dare mata. Addu'a da nake a wannan aure, Allah ya sa ɗa na farko da za a haifo a wannan aure a haifo Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu sai a haifo mana Dr. Abdullahi Saleh Pakistani. Ɗa na uku sai a haifo mana Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ɗan autan sai a haifo Sheikh Abubakar Giraru Gungu. To daga nan amarya tana iya bari haka. In ta ga dama kuma tana iya ƙaruwa. Allah ya sa wannan aure albarka. Malamai sun ce idan an goye amarya, idan ya aure budurwa, to malamai suka ce ana so yayi hakuri da abubuwa guda uku. Duk sanda kai aure, ka aure budurwa, to akwai abubuwa guda uku da malamai suka ce sai kai hakuri da su. Ina fata ango zai saurara attentively.
abu na farko idan ka aure budurwa malamai suka ce sai kai hakuri da ita domin bata iya magana ba kana iya zuwa kuna tadi bayan kai bayani ka kai karshe tace sai ka rantse ko tace ka ce wallahi tallahi to kada ka dauki zafi sai kai hakuri da ita malamai suka ce za ka yi hakuri da ita bata iya abinci ba ko ka samu abincin karan kansa bata da kwarewa a wajen dafa shi da girkawa musamman idan aka yi sa'a irin daliban nan ne da safi tana makarantar boko da yamma tana makarantar islamiyya da daddare tana ajin hadda ajin kitchen kuma bata samun lokacin da take halarta sa to aka dan samu matsala wani lokaci shi yasa da kauri amarya tana da haddan izo 20 bata iya abinci ba kare ta zo maka da haddan izo 15 sauran izo 5 din a wajen su tantakwashi da sai ya samu sauran izo 5 din sai su tafi aure ko kuma ka samu ta iya abincin amma bata san lokacin da ake gamawa ba ko ta iya ta san lokacin da ake gamawa amma bata san yadda ake raba abincin ba kana iya sayo kaza ta sama hadda kai da kafahu a ciki kaga ta iya dafawa amma bata iya me ba bata iya dafawa ba to dole sai kai hakuri da amarya a harkar abinci akwai abu na uku ma da malamai suka ce sai kai hakuri da ita akai amma wannan ba za ka ji a baki na ba kai wata kila za a ji a bakin ka Allah ta'ala ya samu dace amin ƴan uwa musulmai makala da zamu gabatar a wannan wa'azi a cikin takaitaccen lokaci da muke da shi wato mun masa take da hattara matasa makasudin da yasa muka zabi matasa mu magana akan su wato saboda dukan guguwa da take kadawa yawanci su ne take diba akwai guguwa kala daban-daban masu karfi da suke wato kadawa a cikin Najeriya kuma yawanci matasa su take diba kusa akwai wata matsala da take faruwa matasa da suke tasowa a halin yanzu har ma wayanda Allah ya musu gaman katar da muwafaka suka fahimci sunna to da dama daga cikin su basu san irin gogormaya da kundumbala da dauki ba dadi da akai a baya ba kamin ita sunnar a sama mata gindin zama a nan Najeriya to yana daga maganganu na hikima da sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi yake cewa yushaku an tunqaba ural islam urwa ba'da urwa idza dakhala fil islam man la ya'rifu al jahiliya duk lokacin da wa'anda ba su san jahiliya ba suka shigo cikin musulunci to a wannan lokacin ne ake samun dama da ake yi musulunci illa saboda shi wanda bai san irin jahiliyar da aka keto a baya ba matashi da yake tasowa to ba zai gane kima da tsada da sunna da take hannunsa take da shi ba al'ada ce duk mutumin da ya mallaki wato gari ba tare da yaki ba to ya mike garin in an masa barazana abu ne da yake da sauki wannan yasa hatta a siyasance in ka kalli kasashen duniya gaba ɗayan su zaka ga duk kasar da ta samu yanci a cikin sauki hatta wannan ba ma guje demokradiyyar duk wurin da haka kawai aka kawo musu demokradiyyar suka karba to za ka ga sunan demokradiyyar kawai ake fada musu a baki amma da ita ake amfani a murkushe su amma kasashen da sai da aka yi bala'i sannan suka samu yancin kansu to za ka ga gwamnati dole sai ta yi abin da ya dace a kasar baka isa kuma ka zo daga baya ka musu abin da kaga dama ba yanzu ka dauki misali kamar South Africa kasar da sai da aka yi bala'i aka nuna musu wato wariya ta launin fata aka kama irin su Nelson Mandela da abokanansa aka kakaba a kurkuku yayi shekara 27 a gidan kurkuku a wannan shekara 27 an kai matsayin da ko mota bature da bakar fata ba za su shiga daya ba motar bakar fata daban ta bature daban ko kirista cocin da bature zai je baki ba isa shiga cocin ba a kiristancan ma restaurant da bature zai ci abinci baki ba isa ci abinci a wurin ba wato bakaki an dauke su kaman dabbobi da awaki kusan haka suke a cikin kasar an kashe wasu an sa wasu a kurkuku daga baya an karbi gwamnatin kasar
cikin ɗan shekaru kadan zaka ga abubuwa da dama a irin ci gaban duniya sun yi irin wannan ci gaban duniyar, don sai da suka sha wuya suka samu ƴanci. To wanda zai zo kuma dutsiyarsa sai yayi abin da ake so yayi, bai isa yi wa talakawa abin da ya ga dama ba. Amma Najeriya kuna bacci aka kakaba muku ita, ko ba haka ba? Shi yasa duk wanda ya zo ya hautun da ba wahala kuka sha ba, haka nan ne kawai aka zo aka ce gashi kuka karba. To duk wanda ya zo da sunan demokuraɗiyyar abin da ya ga dama zai yi, sai ya ta murƙushe kanku yana danna kanku yana shaƙe muku ya kuma ya kwana lafiya. Giran ɗinku na asibiti matsiyaci ya sace, giran ɗin makaranta ya cinye, haƙƙin almajirai ya murƙushe, haƙƙin dattawa ya danne, haƙƙin matasa, haƙƙin matan aure na kutare da makafi. Ko babu wanda zai yi magana? Ko ba ka ake a Najeriya ba? Me yasa ba wanda zai yi magana? Dama a arha aka samu. To koma menene abu? Wannan na baku misali da siyasar duniya ce ma kawai. To hatta sunnar haka take. Yanzu irin su doctor da suka shago gurmayar sunna, da malumin mai irin su Sheikh Rabi'u Daura, da sauran irin manyan maluma namu na sunna, irin su Sheikh Yakubu Musa da sauransu, waɗanda wasu an kai su kurkuku, wasu an ɗauki matakan kashe su, ba irin bala'in da ba a yi ba, kamin su samu me? Kamin su samu sunna. Ai da wahalan gaske ka iya zuwa da wata dabara yanzu da zaka iya karɓe sunna daga hannunsu. Yanzu doctor wani wayo za a iya maka zuwa kwace maka sunna? Ba zai yi ba. Ko dai a yi sunnar ko a mutu, cikin biyu a zabi dai kawai abin da za a yi kenan. To amma matasa da suke tasowa, wanda ya tashi ne kawai ya ga sunnan lafiya ƙalau, an yi masallatai, an yi makarantu, mota da lasifikar wa'azi tana iya zagaye cikin garin Kano ta dawo lafiya. To shi bai san irin bala'in da aka yi kafin sunnar ta karɓo ba. Wannan ya sa a raba shi da sunnar abu ne da yake da sauƙi ƙwarai da gaske. To wannan ne dalilin da ya sa wato na ce matasa wato su ne wa'inda za mu tattauna a kansu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin guguwa da take kadawa yanzu a cikin wannan ƙasa, take kuma wato ɗibar matasa kuma ɗiba da gaske, akwai wacce da sunan duniyanci ne take ɗiban matasa, akwai kuma wacce da sunan addini ne take kwasan matasa. Idan na ce akwai wacce da sunan duniyanci take kwasan matasa, kamar irin wasan kura da 'yan demokuraɗiyya suke yi da matasa, matasa wato aka mai da su wato abinda 'yan siyasa ke ce tsuntsayen shehu. Duk ɗan siyasan da zai tafi campaign, suwa ne za su yi ta bala'i sai ya kafa gwamnati? Matasa ne. Amma daga ran da ya hau zai sake wai baya kalle su? Daga ran da ya hau kuma ya riga ya gama da ajandar su. Aka mai da su kawai iya abinda za su yi shine a ba su kwaya su sha. Tun ana shan kwayan ma aka koma ana shan sukur dial a matsayin mis da alabukun, aka wuce wannan aka dawo shan bula da ashana, aka dawo shan ruwan kwata a matsayin mis da kashin kadangare, aka dawo shakar tururin juji da shakar tururin masai da shakar kwartin flute da shakar petir da shakar shalisha da bala'i iri-iri dai na sai an bugar da su, an mai da su abin da aka mai da su. Yadda 'yan siyasa suke yin amfani da matasan kenan. A lokacin da suke wannan gwagwarmayar ba za ka ga ɗansu a cikin wannan harkar ba. Duk gwagwarmayar da ake a Najeriya ba za ka taɓa ganin wani ɗan takarar sanata ɗansa ya shafa wa fuskarsa shuni, ya ɗauko barandami yana bin shi a baya, yana ko za a mutu sai babana ya yi. Kun taɓa ganin wannan? Akwai wani gwamna da ya taɓa fitowa campaign kuka ga an shafa wa fuska shuni an biyo bayan shi? ‘Ya’yan wane ne ake amfani da su? ‘Ya’yan talakawa ake amfani da su. In ciyaman na local government ne da ‘ya’yan talakawa waɗannan matasan su ne waɗanda ake amfani da su. Wannan guguwa ce da takan ɗebi matasa da sunan duniyanci. Irin bala'i da matasa suka shiga a halin yanzu. Maganar wasan ƙwallo, yadda ka san a Sahihul Bukhari aka gani, wai har an kai matsayin da idan za a yi ball tsakanin Arsenal da ko Manchester United ko da Barcelona ko da wani team, wai matasa za a yi karo-karo, wai a sai rago a yanka, wai a yi addu'a. Wasu waɗannan 'yan goyon bayan Barcelona ne. Allah ya sa Barcelona ta ci. Wato waɗannan su dakarun ba Ronaldinho kariya da mukarrabansa ne, kuma musulmai ne. Waɗannan su kuma 'yan wato ainihin 'yan Arsenal ne ko 'yan wane ne, kuma matasa ne. Za ka ga matashi duk 'yan wasan da ke Najeriya nan babu wanda bai san shi ba. Amma inda zai baka tausayi shi ne ko 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya kirga sunansu ba. Wani kuma za ka same shi shi makaɗan duniyan ne suka kwashe shi. Shi 24 hours bai da lokacin sauraron Alƙur'ani mai girma. A motarsa in ka samu kasar 100 a ciki babu kasar ɗin wa'azi a ciki, babu na karatun Ƙur'ani. Daga kasar ɗin Michael Jackson ko abin nan Don Williams
ko wani kaset din Sonadiyar, ko kaset din 50 Cent, ko Asha, ko abin nan Kelly, ko Billy, ko wani dan banza, ko sai ka samu irin waɗannan kuma shi waɗanda wato shi kuma su waɗannan kuma shi kuma su ne yake ainihin wato yake ainihin bautawa. Idan da zaka tambaye shi sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san su bai san su ba, amma ya san Rihanna wata ƴar wasan kwaikwayo ce, ya san abin nan Mary Cray wata shahararriyar makidiya ce, wancan ma wata shahararriyar makidiya ce, ya san ta, ya san Sonal Dion, zai faɗa maka track ɗinta a Himalayan ya taɓa zama best a duniya, dukkan wata fitsararra a duniya ya san ta. Amma da ka tambaye shi wani abu da ke da alaka da addini, mata da suke wa addini hidima, wace ce Nusaiba? Sai ka samu bai san ta ba. Wace ta rike takobi ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a yakin Uhud, amma bai san ta ba, bai ma taɓa jin sunanta ba. Idan ka tambaye shi wace ce Kansa, bai ma san ta ba, bai taɓa jin wace ta zama shahararriya a zamanin jahiliya, ta zama shahararriya a cikin musulunci, bai san ta ba, bai san matsayinta ba. Dukkan wata mata, wata gwarzuwa da zaka kira bai san ta ba, amma da ka kira wata gwarzuwar ƴar duniya ya san ta ko bai san ta ba? Ya san ta, zai baka tarihinta, zai faɗa maka track ɗinta wanda ya fi tsada. Idan ƴar wasar kwaikwayo ce, wani film ɗinta ne ya zama hit, duka ya sani ko daga ina ta fito a duniya. Amma idan da sunan addini ne wannan bai sani ba, shi kuma sai ka samu akan wannan zai ƙara rayuwarsa yana ta wanta garariya. Abinda kawai nake so nuna mana shine, akwai guguwa tana nan kala daban-daban da take kwasan matasa, amma irin waɗannan da sunan duniyanci ne zalla take ɗiban su. Akwai kuma wasu da suke ɗiban matasa ɗin, su kuma da sunan addini ne suke kwasan matasa. Ya da sunan addini, ka ɗauki misali kaman Shi'a, wacce take kaɗa ƙararrawa a cikin ƙasa, take ɗiban matasa ba ji ba gani. Ita kuma da sunan menene take ɗiban matasa? Da sunan addini take ɗiban matasa, musamman a rashin sa'a, matashin bai karatu, wato aƙidarsa da sunnar tasa bai ɗaure ta a jikin turke na ilimi ba, wato shi dai kawai ya fahimci sunna, yakan ɗan samu kasar na malamai dai kaɗan haka ya ji, amma dukan majalisai na ilimi na maluma inda ake sa littattafai, a kama hannunsa a ɗaure shi a jikin dalili, a nuna masa karatun da adireshi da lambar gida da layi da kwatas da komai, a nuna masa inda asalin magana take, sai ka samu shi a nan gurin permanent absentist ne. Amma kuma yana kiran kansa ya gane me? Ya gane sunna. Da za a yi sallah a masallaci, ana yin sallama liman ya waiwayo, ya ɗauko bulugul maram ko fatahul majid ko wani littafi zai karantar, yana cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim, shi zai fara tsallakawa waje. Kaga wane ne shaitanin rajim kenan? Shi ne shaitanin rajim. To musamman idan aka samu irin wannan matashin, shi ne wanda ya fi sauƙi ƙwarai da gaske aƙida ta Shi'a ta kwashe shi. Ita bala'in Shi'a shi ne aƙida ce da ke cike da zunzurutun Yahudanci a cikinta. Yahudanci wato shi ne ya ainihin wato haifar da Shi'a, saboda wanda ya fara dasa aƙidar Shi'a a duniya Ibn Saba ba Yahuda ne ko ba Yahuda ba ne? Ba Yahude ne, cikakken ba Yahude. Da ya ga fada da musulunci daga waje ba zai yiwu ba, sai ya shigo cikin musulunci. Bisa wannan ne ya bayyana musulunci akan harshe, ya shigo da dasisa ta Yahudanci a cikin me? A cikin addinin musulunci, domin a yi musulunci kafar angulu. Shi ne wanda ya fara da'awa ta imamantaka ta Sayyidina Aliyu radiyallahu an, cewa ya gani a cikin attaura kowane annabi yana da wanda yake yi wa wasu ci bayan mutuwar shi, yace shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi wa wasu ci shine Sayyidina Aliyu, amma sahabbai sun murƙushe wannan da ƙarfin tsiya. Da wannan ya fara shigowa ta wannan hanya ne ya fara, tun yana daga wasi aka daga darajar Sayyidina Aliyu, aka bashi daraja ta annabtaka, aka sake daga darajar sa aka bashi daraja ta allantaka. Wanda ya fara shigo da aƙida ta Shi'a a cikin addinin musulunci wane ne? Ba Yahude ne. Shi yasa idan ka kalli aƙidar Shi'a daga samanta zuwa ƙasanta, za ka ga wato Yahudanci ne zallarsa, zunzurutunsa a ciki. Wani zai ce ta ina aƙidar Shi'a ta zama Yahudanci? In Allah ya yarda a cikin daren nan, sai kun gane aƙidar Shi'a Yahudanci ne da ƙarfin Allah Maɗaukaki.
eh sai kun gane yahudanci ne yake tafiya da kafasa. Shehu Malami Ibn Taymiya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kara kaurara ladarsa. Idan ka karanta Minhajus Sunna, yayi magana akan kamanni dake tsakanin aqida ta Shi'a da Yahudanci. Shehu Malami Al-Jumaili yayi magana akan kamanni dake tsakanin aqida Shi'a da aqidar Yahudanci, wanda wannan shi zai kara tabbatar maka da cewa aqida Shi'a bai Yahudi da aqidiya ce. Duk da daga baya an samu su daga cikin malaman Shi'a wasu guragurbi saboda dalili irin na tuqiyya, sun ma yi iya kokarin su nuna cewa babu wani mutum mai suna Ibn Saba wanda aka taba yi a duniya. To amma inda suka makara gingiman malaman Shi'a, kamfata kamfatan malaman Shi'a, dima diman yan wutan malaman Shi'a da suka gabace su, sun yi rubuce-rubuce a cikin littafansu, sun ba da tabbaci akwai Ibn Saba, sun ba da tabbaci shine kakansu, ita ce shine zakaran da ya yi barbarar kazar da ta yi kwan Shi'a, aka kyankyashe har 'ya'yan kajin suka shiga cikin duniya. Sai ya zama na maganar su ba za ta yi tasiri ba, saboda ana maganar sarkin yanka, wa yake maganar mai anguwa? Manya-manyan malaman da aka yadda su ne gingiman malaman Shi'a da aka yadda da su, sun riga sun tabbatar da alaka da ke tsakanin Ibn Saba da me da ainihin wato aqida ta me, aqida ta Shi'a da kyankyashe ta da aka yi. Wannan shi yasa ya zama na sun makara kuma wacce take da girma. Shaykhul Islam Ibn Taymiya yake cewa kama ta farko da take tsakanin aqida ta Shi'a da Yahudanci, yace shine Yahudawa aqidar su ce cewa mulki baya inganta sai idan wato ya fito daga family na Annabi Dawud alaihi salam, ba dama a samu mulki sai idan daga zuri'ar Annabi Dawuda ne aka samu. Wannan ita ce aqida ta me, aqida ta Yahudanci. Su kuma Shi'a sai suka barbari wannan aqida ta Yahudanci, cewa babu dama a samu imamantaka sai daga ina, sai daga ƴaƴan Sayyidina Aliyu radiyallahu an. Akwai kama tsakanin wayannan aqidun ko ba kama tsakanin wayannan aqidun? Su wayancan sun ce sai dai a samu daga zuriyar wa Annabi Dauda. Su kuma wayannan suka ce sai dai a samu daga wa? Daga zuriyar Sayyidina Aliyu radiyallahu an. Wannan aqida ce ta Yahudawa, Shi'a suka yi protostat dinta, suka shigo da ita cikin addini. Shi yasa suke da aqidar ba su yadda da cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba su yadda da khalifancinsa ba, Umar ba su yadda da khalifancinsa ba, Sayyidina Usman ba su yadda da khalifancinsa ba. Dukkan wani wanda ya zama khalifa ba daga ƴaƴan Sayyidina Aliyu ba su yadda ba, dole imamantaka sai a cikin ƴaƴan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu za a same ta. Alhali ita wannan aqida ce da Sayyidina Aliyu da ƴaƴansa sun barranta daga gare ta, amma Shi'a sun kirkiro hadisai na ƙarya. Dama ƙarya a addinin Shi'a halal ce, a addinin Shi'a ƙarya ta halatta, a addinin Shi'a idan kai ƙarya lada za a baka. Wannan shine abin da suke kira tuqiyya, wato ita ce ka tsaya ka kwanta da ƙarya. Shi yasa a Shi'a ba wai ana yin tuqiyya a babin larura bane, ba ta da alaka da larura, sun ma ɗauko ta sun mai da ita a babin aqida ne. Su a aqida Shi'a sun ce 9/10 na addini duka a cikin tuqiyya yake, kenan 1/10 na addini ne kawai, ba a cikin me yake ba, ba a cikin tuqiyya yake ba. To a bisa wannan aqida ta su ta ƙarya halal ce, suka kirkiro hadisai na ƙarya, suka jingina waɗannan hadisai ga wasu bayin Allah tsarkaka waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, wato suka ainihin wato ɗebo irin waɗannan hadisai na ƙarya domin su tabbatar da waɗannan buƙatun nasu, kamin a kai lokacin da imamantaka ta samu accident. Daga nan kuma aka shiga matsala, aka rasa ya zai a sake tattaruwa. Za ku ji inda ta samu accident ɗin akan hanya idan muna tafiya. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda nake so na nuna mana a daidai wannan gaba shine kama da take tsakanin aqidar me, aqida ta Shi'a da aqida ta me, aqida ta Yahudanci.
kamata biyu wacce aqida ce ta yahudanci aka barbaro da ita aka shigo da ita cikin musulunci da sunan shia aqida ce ta yahudawa babu dama ayi jihadi sai annabi isa ya sauko wannan aqida ce ta yahudawa aqida yahudawa jihadi haramun ne sai wa ya sauko sai annabi isa ya sauko shi yasa zaka ga yahudawa sai dai su yi ta'addanci su ta'addanci dai abinda suka kware a kansa amma jihadi su aqida su sai annabi isa ya sauko a lokacin da za a yi jihadi to su kuma yan shia sai suka barbaro wannan aqida su kuma aqida yan shia jihadi haramun ne ba dama a yi jihadi sai idan al-qa'im imam al-mahdi al-muntazar muhammad ibn hasan al-askari sai ya bayyana kamin lokacin ne za a yi jihadi wannan ne yasa idan ka kalli yan shia tarihin su babu inda dan shia ya taba daukan takobi ya yaki da wa ya yaki da kafiri idan ka ga dan shia ya ci da takobi da wa zai yaki da musulmi zai yaki duk wanda ka ji dan shia ya kai wahali a duniya to mutumin mai sallah ne mai la ilaha illallah ne yana yi wa Allah sujada amma idan kafiri ne original dan shia dama ya dauke shi abokin tafiya ne ba za ka taba jin inda dan shia ya fada da kafiri ba ko a nan Najeriya pasto nawa ake da shi a Najeriya an san iyakar su kun taba jin yan shia sun kai wani pasto hari rabaran faza nawa ake da shi a nan Najeriya kun taba jin yan shia sun kai wani rafaran faza hari kai jigajigan arna nawa ake da su a nan Najeriya amma duk inda ka ji dan shia ya kai hari akan wa zai kai akan musulmi zai kai hari in ka ji dan shia ya kera bindiga don ya harbi musulmi da ita ne in ka ga dan shia ya kera takobi domin ya zubar da jinin musulmi ne da ita saboda aqidarsa jihadin karan kansa ba lokacin da za a yi shi sai lokacin da imam al-mahdi ya bayyana shi kuma wannan wanda suke jira zai bayyana nan ƙarya ne tatsuniya ne babu shi ma a duniya gaba daya dan me wai sun samu hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba akwai wanda zai bayyana zai cika duniya da adalci kuma daga cikin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake annabi yace sunansa yayi daidai da sunan annabi sannan sunan mahaifinsa yayi daidai da sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to a lokacin da aqidar shi'a ta ruguje bayan mutuwar Hasan al-Askari limamin shi'a na 11 kuma dama a aqidar shi'a dole a samu tasalsulul imama ita kuma limamantakar a cikin zuri'ar ahlul bait ne kawai za a samu a zuri'ar ahlul baitin kuma tana tashi ne daga liman mai cin gado zuwa babban dan sa namiji liman da ke kan kujera to in ya mutu sai limamantakar ta tashi zuwa ga dan sa namiji babba to da aka zo limamin su na 11 sai tsautsayi ya hau kan shi'a sai ya zama shi ko ya mace ma bai da ta balle da namiji sai ya zama bakarare ne matarsa ko ciki ba ta taba yi ba sai ya mutu bai da da to ina za a samu liman na gaba liman limamantakar ta rushe ko ba ta rushe ba to kuma babu dama a ci gaba da shi'a dole sai an samu liman to kuma yanzu ga ba liman liman ya mutu kuma ba mai cin gadansa shine aka kirkiro da wata tatsuniya cewa wai yana da da amma dan ya gudu ya shige cikin wani rami a nan cikin kasar Iraki yau sama da shekara 1000 har yanzu bai fito ba yana cikin rami sama da shekarun annabi Nuhu kullun sai aje mutum a kofar ramin da safe ya kwala kira yace ukhruj ajalallahu farjaka fito Allah ya gaggauta fitowarka in ya ji shiru shikenan sai ya sake ci gaba da zama sai gobe idan ya mutu sai a sake aje wani tsofaffi suna da sana ta mutuwa a bakin rami har yau bai fito ba to aqida yan shia babu jihadi sai wannan ya bayyana yahudawa sun ce ba jihadi sai annabi isa ya sauko akwai kama tsakanin aqida shia da yahudanci ko ba kama nan aqidar yahudawa ne aka shigo da ita aqida ta uku ta yahudanci da aka gina shia akan ta shine jinkirta sallar magriba aqida ce ta yahudawa ba sa sallar magriba sai dare ya shigo shine abinda suke nufi da ishtibakun nujum su ma yan shia wannan ita ce aqidar su yan shia ba sa sallar magriba sai dare ya shigo a hada ta da sallar me da sallar isha idan kaga dan shia yayi sallar magriba akan lokaci tuqiyya ce saboda yaga a cikin ku ahlus sunna yake amma idan ba a cikin ku ahlus sunna yake ba dan shia ba zai yi sallar magriba ba sai me sai dare ya shigo shi yasa idan ka je Iran lokatan sallar su lokatan ne guda nawa guda uku za a yi sallar asuba sai a hada azhar da al'asar sai a tura magriba sai a hada ta da me
ayi majid ɗinta da sallar isha, wannan shine lokacin sallar su guda uku. To wannan aqida ita ma asalinta aqida ce ta Yahudawa, aka dauko ta aka shigo da ita ina, aka shigo da ita, da wannan ne za ka gane cewa Shi'a Yahudanci ne ya haife ta. Aqida ta hudu, aqida ta Yahudawa wacce aka shigo da ita a cikin Shi'a, wato shine wato ainihin tahriful kitab. Yahudawa sun jirkita a Taurat ko basu jirkita ta ba, sun jirkita ta. ‘Yan Shi'a sun jirkita Qur'ani ko basu jirkita shi ba, sun jirkita shi. Duk ɗan Shi'a da kaga yana karanta wannan Qur'anin da kai kake karantawa, yana karanta shi ne a babin tuqiyya. Saboda a aqidar ‘yan Shi'a wannan Qur'anin da ke hannunka ba Qur'ani ne complete ba, Qur'ani ne naqis. Shehu Malami Tabarisi, gingime mai malamin Shi'a, ya ce ai Qur'ani ma asalin ayoyin Qur'ani yana da aya 17,000 ne. Qur'anin da ke hannun mu aya nawa yake da ita? Approximately aya 6,000 yake da ita. Kenan 17,000 ya kai da ayoyi 11,000. Wai duk ayoyi 11,000 sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka share su. Suka bar aya nawa? Aya 6,000. Kenan a wajen ‘yan Shi'a 2/3 na Qur'anin da ke hannun mu ma a wajen ‘yan Shi'a an share shi. Wannan ita ce aqida ta ‘yan Shi'a. Sai suka kirkiro wani hadisin ƙarya. Wai lokacin da wai manzon Allah, wai sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ya kira Zaid ibn Thabit. Wane ne Zaid ibn Thabit? Wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabin dan baiwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta lokacin da yake samun wasiku daga wajen Yahudawa, annabi bai iya Yahudanci ba, sahabbai ba wanda ya iya Yahudanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sai an nemo ba Yahude ya fassara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid ibn Thabit ya ce masa, ya kai Zaid, a ta'arifu lugatar Saryaniya, ka iya yaren Yahudanci? Ya ce ban iya ba. Sai ya ce to je ka koyo, da kamata Yahudawa na sanin sirrin musulunci ba. Zaid ibn Thabit ya tafi koyo mai yaren Yahudanci, ya ce fata'allamtuha fi 17 ayyama, ya ce a cikin kwanaki guda 17 ya iya yaren Yahudancin gaba ɗaya. A watan wayar ya ce fama marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha, rabin wata bai shuɗe a kaina ba. Kwana nawa ne rabin wata? Kwana 15. Ya ce sai da ya iya yaren Yahudancin gaba ɗaya, a kwana 15 ya yi babbaƙun Yahudanci da farfaru da wankan tarwaɗa da jajaye da koraye da duk ya iya su. Wannan sahabin ɗan baiwa na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya amince da shi akan sirrin musulunci, wanda hatta bita da mala'ika Jibril yake wa annabi, bita ta ƙarshe shi yana nan akai. Wai sai na Umar, wai sai ya kira shi a hadisin ƙarya da ‘yan Shi'a suka ƙirƙiro. Wai sai ya ce masa to akwai matsala, gashi Qur'ani yana cike da ayoyi da suka yi suka akan muhajirun da ansar, bai kamata a bar waɗannan ayoyin na baya su zo su gansu ba, ina so ka tattara mana Qur'ani, amma duk irin waɗannan ayoyin ka shafe su. Wai sai Zaid ibn Thabit ya ce to ba damuwa, tunda ka buƙaci in yi wannan zan yi. To amma ai sayyidina Ali yana da original copy na Qur'ani da ke kunshe da ayoyin gaba ɗaya, idan bayan na share su daga Qur'ani, to in ya fito da wancan Qur'anin kuma to ya za a yi? Kaga duk abin da muka yi ya rushe kenan. Sai sayyidina Umar ya ce eh, kai magana mai ƙarfi, to amma wace dabara za a yi? Wai sai Zaid ibn Thabit ya ce ai kai ka san dabarar da za a yi. Wai sai sayyidina Umar ya ce babu damuwa, akwai matakin da zan ɗauka. Wai sai ya kira Khalid ibn Walid, wai wanda ake masa kirari da Saifullahil Maslul. Wai sai sayyidina Umar ya bashi kwangilar kashe sayyidina Ali. Khalid ibn Walid ya karbi wannan kwangila, yayi wannan yunkuri, wai amma Allah ya kare sayyidina Ali, yunkurin ya samu failure, ba ai nasara ba. To wai a lokacin da sayyidina Umar ya zama khalifa, wai sai ya kira sayyidina Ali, wai sai ya ce wannan original copy na Qur'ani da kake da shi ka kawo mana, domin mu haɗa duniya akai a rinƙa yin aiki da shi. Wajen sayyidina Ali ya ce a ba zan yadda na baku ba. Wancan karan ma zamanin sayyidina Abubakar, abin da ya sa na fiddo shi shine don na kafa muku hujja akan ku an je gaban Allah. An ta kulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar kiyama ta tsaya ku ce ba ku san akwai original copy na Qur'ani ba, shi yasa na nuna muku. Amma yanzu ba zan yadda in baku ba, ƴaƴana zan ba a ƙarƙashin su, za wannan wanda ya biyo baya gada har zuwa ɗana na ƙarshe wanda zai zo ya cika duniya da adalci, Imamul Mahdi, to shine za a ba Qur'anin, sai shine zai fito da Qur'anin a duniya.
in ya fito da shi Qur'anin a duniya kuma sai ya rinka yi wa mutanen duniya hukunci da wannan Qur'anin sai ya dora mutane akan wannan wannan hadisin ƙarya da ƴan Shi'a suka kirkiro kar ma ka bincikin wato isnadin hadisin don ƴan Shi'a su babu ruwansu ga isnadi a harkar hadisi su isnadi bai cikin ajandar su ka dauki ma labarin karan kanshi yo ai sai ka ce ta zo mu ji ta tsuniya ce wannan kenan abin da suke nunawa shine duk duniya a lokacin ba wanda ke da original copy na Qur'ani sai wa sai Sayyidina Ali to sauran sahabban annabi gaba ɗaya duk duniyar musulunci da annabi ya bari yaya aka yi dukkan su ba wanda yake da Qur'ani a hannun shi sai mutum daya tazuniya ce wannan ko ba tazuniya bace nabiyu Sayyidina Ali ya koyi Qur'ani shi kadai ya ce ba zai ba kowa ba sai yayansa mutumin da shi yake da original copy na Qur'ani sai ya koye yace ba zai ba kowa ba sai yayan shi ya bar duniya ba Qur'ani ya ce amanar duniya ko bai ce amanar duniya ba kenan anan gudun suna nufin Sayyidina Ali ya ce amanar mai ya ce amanar duniya wanda ya boye Qur'ani ya hana kowa Qur'ani ba a samu Qur'ani ba ya bar duniya shekara sama da 1000 ba Qur'ani a duniya kai wannan mutumin musulmi ne ko kafiri ne idan da gaske mutum ya aikata wannan ya zama musulmi ko ya zama kafiri kafirin photocopy ko original kenan ƴan Shi'a wannan sharri da suka dangana wa Sayyidina Aliyu ai ta bayan gida sun ci mutuncin Sayyidina Aliyu ne sun kafirta shi kun gane wannan ko ku gane wannan ba shi Imam Al-Mahdi da suka ce ya dauke Qur'ani ya shige rabi ya bar duniya ba Qur'ani har yanzu ba Qur'ani a hannun mutane suka dauko maganganu na ƙarya suka jingina su zuwa ga Ja'faru Sadiq wai Ja'faru Sadiq ya ce wai duk wanda yace a duniya ya haddace Qur'ani ƙarya yake yi ba wanda ya tara Qur'ani gaba ɗayan sa sai Sayyidina Aliyu da sauran limamai da suka biyo bayan sa su kadai ne suka tara Qur'ani gaba ɗaya wannan magana da suka jingina ta zuwa ga Ja'faru Sadiq magana ce ta ƙarya magana ce ta zalunci magana ce ta ciwa-ciwa asalin ta aqida ce ta Yahudanci aka dauko ta aka shigo da ita cikin me aka shigo da ita cikin addinin musulunci da sunan Islam wannan ne yasa suka jirkita alqur'ani mai girma suka jirkita ayoyin alqur'ani mai girma aka yi wa ayoyin kare-kare kaji an ce ga wata sura wai ta suratul wilaya kaji an kawo maka wata sura amma akwai aya ta kari a ciki kamar a suratul sharhi alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa warafa'na laka dhikrak sai aka ce me waja'alna aliyan sihira wai daukakar da Allah ya wa annabin ma shine ya sa Sayyidina Ali ya zama surukin sa saboda tsabar jahilci kuma da rashin hankali sai suka ga garagane cewa ita wannan sura suratul sharhi sura ce makkiya ko sura ce madaniya sura ce makkiya an saukar da ita kami annabi ya hijira Sayyidina Ali a makka ya zama surukin annabi ya aure yar annabi ko sai da aka koma madina sai da aka koma madina kenan sai da aka saukar da suran ma Sayyidina Aliyun bai zama surukin annabin ba balantana a samu waja'alna aliyan sihira wato bayan ma bayan sakarci da shashanci kuma da kafirci to har yanzu kuma akwai jahilci ma da dakikanci a cikin harkar da wannan ne suka yi me aka jirkita ayoyi na alqur'ani mai girma wannan ita ma aqida ce ta me aqida ce ta yahudanci wacce Shi'a da yake dama yahudanci ne ya haifi Shi'a aka dauko ta aka shigo da ita cikin me aka shigo da ita cikin addinin musulunci aqida ta gaba wacce take aqida ce ita ma ta yahudanci wacce aka gina Shi'a akan ta shine gaba bakar gaba da malaika jibril wannan aqida ce ta me aqida ce ta yahudanci siffanta malaika jibril da cewa kaini ne mahayinci ne aqida ce tawa ta yahudanci su wane ne waɗanda suka tsani malaika jibril su ne yahudawa ko ba haka ba shi yasa har alqur'ani mai girma yazo yana musu me yana musu radi kul man kana aduwwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala fa innallaha aduwwun lil kafirin da wannan muka ce dan Shi'a kafiri ne original saboda aqida ce ta Yahudawa man kana aduwwal kul man kana aduwwal lillahi abuna li jibrila Allah yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fada wa Yahudawa duk wanda ya zama abokin gaban malaika jibril me yasa suke jin haushin jibril
saboda shi ya kawo Qur'ani, shi yasa Yahudawa ke gaba da Jibrila, saboda shi ya kawo me, shi ya kawo Qur'ani mai girma. To fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah, domin suna cewa ai da a ce ba Jibril ne ya kawo Qur'ani ba, da kaman mala'ika Mika'il ne, mala'ikan rahama, ai da sun karbi Qur'ani. To amma matsalar da aka samu, mala'ikan nan dan zafin kai, Jibril shine wanda ya kawo, wai Jibril abokin gaban su ne. Allah ya ce to Jibrilun shine ya sauko da Alkur'ani mai girma ya zuwa gare ka daga wajen Allah madaukin sarki da amincewar Ubangiji. To wannan aqida ita ce aqida ta ƴan Shi'a. Shi yasa kake gani idan su yi sallah ake wannan buga kafa din, in an buga sai a ce ta hal aminu, wane ne aminu? Mala'ika Jibril. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malaman su yake cewa khanal aminu wa sadda anha abunan khaydari. Menene khanal amin? Mala'ika Jibril wai yayi ha'inci. Shi yasa aqida ce ta ƴan Shi'a Gurabiya cewa Qur'anin da aka ba Jibril ya kawo, Aliyu aka ce ya kawo, wacewa yake ya kawo Aliyu ya kaiwa Annabi, shine wannan khanal amin din. Kuma har yanzu ɗan Shi'a in yayi sallah za ga ya buga cinyarsa, masu sassaucin ne su ce ta hal aminu, aminu ya yi ɗimuwa, basirar aminu ta ɓata. Wane ne aminu? Wai mala'ika Jibril da Allah ya ce me, wato ainihin wato abin nan, nazzala bihi ruhul amin. Wane ne ruhul amin? Shi ne mala'ika Jibril. Allah ya sake cewa muta'in samma amin. Wane ne muta'in samma amin? Shi ne mala'ika Jibril. To wai amma ƴan Shi'a a wajensu mala'ika Jibril shi ma kha'ini ne, maha'inci ne, ruɗaɗɗe ne. Kun ga daga ina ta ɗauko wannan aqidar? Daga Yahudawa aka ɗauko ta, aka shigo da ita ina? Aka shigo da ita cikin addinin Musulunci. Aqida ta gaba ta Yahudanci wacce aka gina Shi'a akan ta, shi yasa na ce muku Shi'a Yahudanci ne zallarsa, ba Yahude ne ya asasa ta, akan principles na Yahudanci ne aka gina ta gaba ɗayanta. Aqida ta gaba ta Yahudanci na ƴan Shi'a shi ne su kaɗai ne mutanen Allah da duniya kowa ne. Wannan ita ce aqidar wa? Ita ce aqidar Yahudawa. Yahudawa ne ke cewa su ne wato ainihin wato jama'ar Allah zaɓaɓɓiya, na hadu abna'ullahi wa ahibba'u. A aqidar ba Yahude dukkan wani mutum da maniyin doki aka yi shi ba da maniyin mutum ba. Ba Yahude ne kare aka yi shi da maniyin mutum, amma kai da maniyin doki aka yi ka, don ka yi wa me? Don ka yi wa Yahude hidima. Wannan shi yasa aqidar ba Yahude kowa arne ne, su kaɗai ne kawai zaɓaɓɓun mutanen Allah. Wannan shi yasa aqidar ba Yahude idan ya ci kuɗin ba Yahude ya yi laifi, amma in ya ci kuɗin wanda ba Yahude ba bai yi laifi ba. In ya zina da ba Yahude ya yi laifi, in ba Yahude ba ce dan ya mata fyaɗe ba laifi ba. Idan yawa ba Yahude sharri ya yi laifi, idan ba Yahude ba ne ba laifi ba ne. Idan ya kashe ba Yahude ya zubar da jinin ba Yahude ya yi laifi, idan ya zubar da jinin wanda ba Yahude ba bai yi laifi ba. Shi yasa su suka kasa duniya zuwa kashi biyu, akwai al-yahud akwai ummiyun. Shi yasa zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, duk wanda ba Yahude ba to yana cikin ummiyun. Idan ba Yahude ya ci kudin sa ba laifi bane, in ba Yahude ya kashe shi ba laifi bane, in ba Yahude ya wa yasa fade ba laifi bane. To haka ita ma Shi'a da yake ba Yahude ya ce dama, ita ma ta kasa mutanen duniya kashi biyu. Akwai ƴan Shi'a, sannan akwai abin da suke cewa annawasib, wato annasib. A wajen ƴan Shi'a duk wanda ba dan Shi'a ba to shi annasib ne. Me suke cewa annasib? Shine dan tawaye. Su a wajen su duk ahlus sunna dan tawaye, kamar yadda Yahudawa suke da aqidar hatta maniyin da aka halici ba Yahude daban yake da maniyin da aka halici wanda ba Yahude ba. Haka aqidar ƴan Shi'a da yake Yahudanci ne, suna da aqidar hatta ba an ce daga turbaya aka halice mu ba. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi rabin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhal al-umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamidatan فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ba Qur'ani ya nuna mana asalin mu daga me aka halice mu? Daga turbaya. To aqida ɗan Shi'a, taɓon da Allah ya halici ɗan Shi'a da shi yana da bambanci da taɓon da aka halice wanda ba ɗan Shi'a ba. Suka ce su taɓon da Allah ya halice su da shi taɓo ne mai tsarki,
taban da aka halicci sauran ahli sunna tabo ne na najasa, sai suka ce sai dai Ubangiji yayi mis din wayannan tabo guda biyu, sai ya zama na wannan ya taba wannan, wannan ya taba wannan. To bisa wannan taba juna da wayannan tabo guda suka yi, shi yasa wani lokaci ake samun ahli sunna da halin mutanen kirki, saboda taban shi'a ya taba jikin tabansa. Shi yasa a cikin ƴan shi'a wani lokaci ake samun dan banza, saboda taban ahli sunna ya taba jikin shi. Wannan ita ce aqidar shi'a. Shi yasa a wajen aqidar shi'a duk sanda aka samu ahli sunna mutumin kirki, to taban da aka halice dan shi'a da ya taba jikin sa a wannan misu da aka yi shi ya jawo haka. Idan aka samu dan shi'a ya zama dan fashi da makami ko ya zama barawo, to taban da aka halice ahli sunna da shi ne ya taba taban sa. Suka ce amma idan kiyama ta tsaya, to kowane taban za a sake warewa. Kai ahli sunna duk aikin kirkin da kai, ka bi babanka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi hailala, ka yi hauƙala, ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, kai wa manzo salati, ka duk abubuwa na kirki ka yi, to duk ladan sai a kwashe, sai a ba dan shi'an da dama tabansa ne ya taba tabanka shi yasa kai. Shi kuma ya yi zina, ya yi luwadi, ya